Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya wadda za ku samu a 50 gig na data na layin MTN. So ga duk mai amfani da layin MTN so zai mori wannan hanyar ko in ce zai mori wannan garaɓasa sosai. So wannan za su baka data kimanin 50,000 a cikin layinka ba tare da wata matsala ba. So sannan kuma ba wata hanya ce za ka bi ko wani application ko wani dai abu direct daga layin MTN ne za su baka wannan data ba tare da wata matsala ba. So yan uwa domin ganin yadda zaka samu wannan datar ku biyo mu cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe. So da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon yan uwa da Allah kamar yau har kullum idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manarwan TV da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata jar kalma ƙasa rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bane sai ku danna wannan ƙararrawa ku daure ku zaɓi all ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube zai sanar da ku ba tare da kun je nema ba. So da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko ɗan uwa sharaɗin farko shine ya kasance layinka na MTN ya kasance sabon layi ne. So kuma idan ba sabon layi bane kana iya karɓar layin wani, misali layin abokinka ko kuma ɗan uwanka ko budurwarka ko kuma ɗan ɗanka wanda ka tabbata ba ruwan shi da browsing ba ruwan shi da waɗannan abubuwan, sai ka anshi lambar layin shi ka yi downloading na application na mai MTN kamar yadda kuke gani. Wannan application shine na mai MTN kamar yadda kuke gani gashi nan. So application nan na mai MTN wanda kamfanin MTN ya fitar da shi da duk wata garaɓasa da za a samu ciki, wata offer da za a samu daga kamfanin MTN ba tare da wata matsala ba a ciki za a same ta insha Allah. So da haka kai tsaye sai ku zo ku shiga wannan application. So bayan ka shiga application ɗin, misali bayan ka shiga application ɗin bari mu shiga application ɗin mu gani. So bayan ka shiga application ɗin kai tsaye za ka ga zai buɗe maka fuskar application ɗin kamar yadda kowane application yake buɗewa na wannan abun nan ɗin. So bayan ya buɗe maka ɗan uwa wani lokacin zai nuna maka haka idan farkon jonawa kake, dan haka kai tsaye ka ga ya sako maka wannan akwatin kamar yadda kuke gani ga nan sun rubuta congratulations. So you have been offered 50 gig free data for downloading my MTN app. So kamar yadda kuke gani click activating ga nan now to claim this offer. So wannan kenan ɗan uwa bayan ka riga ka yi haka ka sai dai kasancewar idan layin ka ba kamar misali tsohon layi ne, idan dai har ya kai shekara ɗaya kana aiki da shi ba lallai bane ka samu wannan garaɓasa. So idan kuma sabon layi ne insha Allah ɗan uwa za ka samu wannan garaɓasa. So ko shawarar da nake badawa ko da ba layin ka ba sabo bane ɗan uwa ka daure ka nemi layin wani wanda yake sabon layi wanda yake so ba abun nan bane, misali baya browsing ka za iya ka ansa sai kai login ɗin number su turo ma OTP sai ka aza shi ga wannan MTN ɗin ga application ɗinka. So bayan ka aza shi ɗan uwa wani kai tsaye zai nuna maka haka, wani lokaci in bai nuna maka haka ba zai iya nuna maka haka direct kamar yadda kuke gani. Bari mu je next, bari mu je next, bari mu je next. Okay, finish. Okay, so ko da bai nuna maka ba ya buɗe maka fuska kamar haka kamar yadda kuke gani. So duk lokacin da ka shigo za su iya su kawo ka nan, amma dai ko da bai nuna maka haka ba, misali a ce ya buɗe ma fuska kamar haka, so za ka ga wannan akwatin nan gurin kamar yadda kuke gani ga ta nan. So kana ganin wannan akwatin sai ka danna ta. So bayan ka danna ta za ta bayyana kamar yadda ka gani ɗan uwa ta bayyana a fuskar screen ɗinka baki ɗaya. Sai ka zo nan inda aka rubuta activate now, so sai ka danna shi. So bayan ka danna shi kai tsaye za su nuna maka za ka iya ka sai data, amma ko data ko dai wani data dai za ka iya ka sai data aƙalla wannan naira 100 kafin su baka wannan kyautar garaɓasa. So ɗan uwa bayan ka siya data misali ga nan suka ce offer activating, ga nan suka ce thank you for downloading my MTN app, misali gashi na app yace to claim your 50 MB free data, ga nan suka ce they spend sauran su spend at least suka ce 100 on data. So ya kamata ka sai data na naira 100 kacal kafin su baka wannan kyautar. So da haka ɗan uwa ya za ka yi ka sai wannan data, ya kasance a layinka akwai dai naira 100 kai ka samu naira 100 kamar yadda kuke gani cikin wannan layi akwai 200, sannan akwai 500 MB data free na kyauta kenan. So wanda suka bada ko in ce wanda yake kan layin. So ɗan uwa sai ka zo ka danna buy data. So bayan ka danna buy data za ka jira ya wuce da kai. So bayan ya wuce da kai zai nuna ma tsarin data kamar yadda kuke gani. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan
Da haka sai mu zo mu shiga go to activate, so sai mu shiga nan kawai muna shiga sai mu zo mu danna data bundle kamar yadda kuke gani sai mu danna shi. So bayan mun danna shi kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar, bayan ya buɗe mana wannan fuskar za ka ga tsare-tsaren data kamar yadda kuke gani ga nan wanda ya 50 MB 50 naira, so sai ka zo dai at least ka zo ka sayi na misali na naira 100 kamar yadda kuke gani. So bari mu zo mu sayi ko wannan na farkon ko kuma mu sayi wannan na biyu ɗin. So bari mu sayi na farkon nan ko kuma in ce na biyu ɗin nan. So bari mu gani. Kamar yadda kuke gani na farko 100 MB shi ma ga su nan dai da na sauransu. So bari mu saya na biyu ɗin nan. So bayan mun shiga buy sai mu danna, bayan mun shiga wannan sai mu danna buy, bayan mun danna buy sai mu zo nan gurin da muka ga proceed to making payment, so sai mu danna shi. So muna danna shi kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. So bayan ya wuce da mu ɗan uwa sai ka jira a hankali zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai zai baka zaɓi, zai ce za ka biya ta banki ne ko za ka biya ta katin da yake kan wayarka. So da haka kai tsaye sai ka zaɓi katin da yake kan wayarka. So bayan ka zaɓa sai ka zo ka danna pay 100 naira kamar yadda kuke gani, okay. So kana dannawa kai tsaye zai wuce da kai. So bayan ya wuce da kai kai tsaye ka sun ce maka data top menene off successful, ga nan dai you having successfully menene function 100 MB daily plan, suka ce at 100. So kamar yadda kuke gani ma can ga asalin waccan wayar sun tura sakon cewa an sai data, sai mu zo nan gurin da aka rubuta go back. Okay, so bayan mun je inda aka rubuta go back kamar yadda kuke gani dai sako yana nan yana ta shigowa cikin waccan wayar. So bayan mun dawo baya kamar yadda kuke gani, okay. So kai tsaye sai mu zo mu ƙara danna next mu koma, okay. So kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce mu yi activate. So muna danna activating kamar yadda kuke gani kai tsaye sai za mu jira su. Yawwa kamar yadda kuke gani ga nan sun ce congratulations you having, ga nan dai sako yana ta sauka ga wayar kamar yadda kuke gani congratulations can now enjoy your 50 MB free data, so which is fair today. So kamar yadda kuke gani at gashi nan, okay. So wannan datan za ka more shi sosai sosai, za ka yi abubuwa masu matuƙar amfani, sannan kuma za ka iya downloading, za ka iya komai da komai da kake so da wannan datan ba tare da ka tashi matsala. So da haka ƴan uwa idan kun ji daɗin wannan bidiyon ƴan uwa kar ku manta da danna alamar like da kuma share da kuma sauran subscribe dai da sauransu, kar ku manta da wannan wa'innan da Allah, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. So mun gode sai